Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau sabon bidiyon da muka kawo muku a wannan channel ɗin ta mai albarka yadda zaka gane lambobin da suke kan Gmail ɗinka a waya. Akwai mutanen da suke ajiye lambar su akan Gmail amma ba su san yadda za su duba guda nawa ma suka ajiye akan Gmail ɗinsu ba. To idan kana bibiye da mu a cikin wannan bidiyon namu za mu nuna ma yadda adadin lambobinka da ka dora akan Gmail ɗinka, za mu nuna ma hanyar da zaka gane cewa Gmail ɗinka ga lamba nawa yake ci ko kuma lambobin da suke kan Gmail ɗinka sun kai adadin kaza. Idan yau ka ziyarce mu kar ka manta kai mana subscribing ɗin channel ɗinmu, sannan kai mana share ɗin bidiyon mu zuwa ƴan uwa da abokan arziki saboda su gani su amfana. Ku kasance da mu a cikin wannan bidiyon namu yadda za mu nuna muku yadda zaka iya gane lambobin da suke kan Gmail ɗinka akan waya. Nagode. Kamar yadda ne alƙawarin zan nuna ma yadda zaka gane yawan lambobinka na kan Gmail. Abu ne mai sauki. Akwai mutanen da suna ajiye lamba a Gmail amma kuma san adadin nawa suke ajiyewa a Gmail ɗinsu ba. To hanyar da za ka gane yawan su hanya ce mai sauki. Akwai contact da ake aiki da shi, kamar wannan shine contact ɗina na waya. Wannan shine contact ɗina misali. Ga lambobi na nan. To sai in yi baya misali, sai in je Play Store akwai contact, Google contact da zaka je ka yi sacin kai downloading ɗinsa a Play Store sai ka ɗauko shi. To ni already na ɗauko shi, sai yanzu buɗe shi ne wannan. Ga yi kamfanin Google za ga da ka buɗe ma ga sun sama Google. To wannan content Google content yana da matuƙar muhimmanci akan waya saboda shi ne zai iya lambobin da suke kan Gmail ɗinka. Sai ka zo wajen gon hoton mutum ɗin nan kamar haka, sai ka zo ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi kai selecting ɗin Gmail ɗin da kake so ka gane adadin lambobinsa akan wayarka. Bayan ka ɗauko shi ka yi OK, ya zo daidai haka za ga ya yi signing ga hoto na anan. Bayan ya nuna wannan hoton na, sai yanzu in taɓa wannan ɗigo-ɗigon guda uku. Bayan na taɓa ɗigo-ɗigo guda uku, sai yanzu akwai gun da aka sa content sai in taɓa shi. To wannan shine adadin lambobin da suke kan wannan Gmail ɗin nawa. Ga su nan guda 235. To kai ma in guda 200 ne, in guda 100 ne, in guda 50 ne za ka gansu adadin yawansu anan. In akwai wa'anda kake ganin baka sa su a Gmail ba sai ka je ka ɗora su a Gmail ɗinka, za ka gane total number ɗin kamar haka. Wannan ita ce hanyar da za ka iya gane adadin yawan lambobinka a kan Gmail. Za ka yi aiki da Google Contact ne kamar yadda na nuna ma. Idan yau ka ziyarce mu kar ka manta da subscribing ɗin channel ɗin Ɗan Gaske Tech, sannan ka yi mana sharing ɗin bidiyon mu zuwa 'yan uwa da abokan arziki don su na gani su amfana. Mun gode.